A barka da shigowa Abubakar Sadiq TV. A wato kamar kullum yadda muka saba kawo muku abubuwan da ya shafi internet, software, technology da dai sauransu. A kamar kullum yau na kawo muku wani abu ne mai amfani a cikin WhatsApp. Wato yadda za ka duba message ɗin mutum ka ji voice ɗin shi ba tare da ya san ka duba mai message ɗin da ya tura maka ba. Da farko dai kafin mu shiga cikin bidiyon nan kar ku manta kuma yana liking, ku yi following sannan ku danna mana subscribing, ku danna ƙararrawa saboda mun kawo abubuwa masu amfani ku ƙara ku amfana da shi. Kamar yadda kuke gani da farko in ka shiga WhatsApp ɗin kamar haka, sai ka je kan wanda ya turo ma message ɗin ba ka so ka buɗe ka karanta, sai ka zo nan wajen searching ɗin nan, sai ka yi searching ɗin sunan shi. In ka yi searching ɗin sunan shi kamar haka, kun ga ya fito da sunan shi. To idan ka gangaro haka za ka ga duk message ɗin da kuka yi da shi, za ka ga message ɗin gashi nan. Duk a nan za ka karanta message ɗin, amma in ka ji voice a nan gurin zai gane cewa ka ji. Kawai message za ka karanta sai ka fita. Idan kuma kana so ka ji voice ne, kamar yadda nan gashi nan, kuna gani gashi nan an turo min message ban buɗe ba. In ka zo ka danna nan gurin haka, kafin kai komai sai ka riƙe haka, sai ka je ka danna kan forwarding. Sai ka je ka duba kan number ka, number da yake cikin wayan, number da kake amfani da shi haka kamar my number haka. In ka shigo haka sai ka yi forwarding ciki. Kana forwarding kin ga gashi nan, ka ga gashi nan har ya zo. Sai ka zo sai ka yi play ɗin abunka, za ka ji komai da komai a nan gurin. To shi kuma ba zai san cewa ka ji ba. In ka koma kun ga gashi ni na ji gashi nan, shi kuma ba zai ga cewa na ji ba. Kar ku manta ku yi following, ku danna mana subscribing saboda muna kawo abubuwa masu amfani kuma ku ƙare da shi.